Assalamu alaikum jama'a. Yaro ne kuma muryan yaro kuke ji Abdul Kadir. Ina zuwa yi sallah kenan. Assalamu alaikum. Allah ya kiyaye mu da muke da shi farko abu ne biya. Shine daga family. Tun nan da muke nan har zuwa gida ya abokan arziki. Mun dace cewa idan wani ya san amana shi yana hannun Ahmed don Allah don Annabi in kana cikin dahar ka nemi Alhaji Mustafa Karki ko Anas ya so ka sa shi idan nashi na hannunka in ka so ka gaya muna sallallahu alaihi wasallam baka so wannan kaya wannan shine sanarwa kuma sanarwa na biyu da mu sallan jana'iza sallan jana'iza ba ki ɗayan ta addu'a ne kabbara hudu da yi rukunin shi na biyar sallama idan kabbara mu zo da fatiha idan kabbara mu yi ma annabi muhammad salati idan kabbara mu yi ma ahmed addu'a da mu wannan tafiya ba wanda ya taba iya dawo saboda shi Allah mai katari kabbara na hudu mai ma dukkan al'umma addu'a mai ma kanmu wannan shine ainihi abin da zamu guda Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar السلام عليكم ورحمة to jama'a an kammala kenan kare sallah yanzu aka damu shiga aje a bisa amma wannan wuri ba mu video shi yasa ina dai sanar da ku ne wurin sa rami dai ban gwada muku shi wannan bawan Allah da kuke gani da ya samu dubin ido dan Ahmadu ne masu kallon mu bawan Allah ngar kuke kallon shi dan Ahmadu kenan yasa jama'a